kun ga wata mu'jizar Qur'ani? Duk mai ina baya ina cikin karatun Qur'ani. Ku lura da wannan. Duk inarsa yana bude Qur'ani zai karanta daidai. Amma in yazo yana bayani amma inda zai zo yana karanta Qur'ani wallahi sai zama limami na tarawih da tahajjudi. Sai ku ce kamar ba shi ba. To shine malamai suka ce hanyar rage ina da magance ta yawan karatun Qur'ani, kuma ana warkewa. Ni akwai dan wana da na sani yana da wannan inar, in yazo yana ma magana sai ya ta dukan kafarsa haka yana son magana ta fito, yana buga kafa yana haka, in kana kusa da shi sai ya dake ka tukunna sai faɗi kalmar sai ya faɗa. Da haka in zai yi magana sai an kauce. Wallahi malam mai tsanani ce nasa, jiransa ake, in zai faɗi kalma ɗaya sai an jira shi. Allahu akbar. Wallahi malam bar karatun Qur'ani da zikiri da yawan karatun Qur'ani wallahi yanzu ya daina. Na san shi yanzu baya yi, kwata-kwata ya daina ta. So ana iya daina, amma dai ban sani ba a maganin bature ko akwai ta, ban sani ba wallahi.